أي دبان دباتن على أمم متعنا الدنيا أكو في مدام مبين أنا غنغروا راسا كوينيا وغرزا يو كدوغو سكين يوتيوب شانة دمو يسونا أحمد دي جيت إدام كون دانس قرروا دي زيت هاوسة تي في أكسن سلام عليكم دبان دباتن على أمم متعنا الدنيا كو غنغروا كدوغو كو أنتيو تيكين دي زيت Ima? Hausa TV. Dizet Hausa TV. Dizet Hausa TV. Assalamu alaikum. Duban dubatan al'umma. Ku garaza yo, ku duko, ku diddugo cikin YouTube channel din mu mai suna Dizet Hausa TV. Muna nan akan sararin Samaniya. Wannan shararren film din naku yana nan gangarowa mai suna a rasa kunya. Amma fa ni na samu kunya. Yau da gidan kunya nake. Da akwai amana. A ranar Lahadi ne fa ake jefo shi agogon Najeriya da Kamaru da Chadi sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin film dina mai suna ga mutum ko da uwar ku dai gon ku daya sanan mutum sai Allah Ahmad dan ci uwar gaba godiya nake kai duban dubatan al'umma mutanen duniya akwai film din mu fa yana nan gangarowa rasa kunya ku garaza yo ku duko cikin YouTube channel din mu mai suna Ahmad DZ idan kun danna kararrawa DZ Hausa TV DZ Hausa TV action assalamu alaikum duban dubatan al'umma mutanen duniya ku gangaro ku duko ku antayo cikin DZ Ima Hausa TV DZ Hausa TV assalamu alaikum duban dubatan al'umma ku garaza yo ku duko ku diddugo cikin YouTube channel din mu mai suna Dizet Hausa TV muna nan akan sararin Samaniya wannan shararren film din naku yana nan gangarowa mai suna a rasa kunya amma fa ni na samu kunya yau da gidan kunya nake da akwai amana a ranar Lahadi ne fa ake jefo shi agogon Najeriya da Kamaru da Chadi sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin film dina mai suna ga mutum ko da uwar ku dai gon ku daya sanan mutum sai Allah Ahmad dan ci uwar gaba godiya nake kai baka isa ba wai ni yaka ta kiyaye rama ta ni zaka kalla kana ga wannan magana ni zaka kalla kana ga wannan magana shege ya fuska kamar ta kashi biri dan Allah dan annabi ku ta dan Allah Maryam mai kyau ki rubuta shi wannan mutumin dan ya ga ana raga masa kai baka isa raga maka ba waye kai bakai sa da kuma kafa wallahi na nuna ka da ya la ilaha illallah ma ka dai nuna ni da yatsa to da kafa kake so da nuna ka dai ka dai nuna ni na ga ya ai duka na za ka ga mun naka maka ta nuna ne maka kai mun naka ka ga Allah mun ga shi ja ta ba mun ga ni da Allah ne da ka ta kuma hannu da Allah ma zan sa daure mun kai zan sa daure mun kai a cikin garin nan gaga ta dai da mata yake daure mun su ki ta sake ka ga haka kuke ha wannan kai Allah ya da da malamin Allah da da malamin ku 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 ce zan ku ta ga mun ku ta tsaya ce zan ku ko ba ki da ku ta tsaya mun na fuka yan biran uba da ma sai zan ku ko ba ki da action saboda dai ne haka ne saboda ka ta mai ta ga mun ta ne na mun da ne eh بالله العظيم da ba hadda shi shi yake ziga shi wannan algungumin annabi mai guda bil azim duk wanda ya biyo ni sai ka kai isa waye ka ga fu da kai isa ka ga kiyaye ni ka ga kiyaye ni ba na sare ni hankali ka ga ziga shi na ziga ne ga ba ka ziga shi na ta ka ku ni ka ta ka shi ka shi ka da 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 ku ne duniya ka da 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 ku ne duniya ai ku ku ne na ba da ba ku ne na ai ku ku ne na mai wasifa mutum ha ba soyayyen maza da mata akwai wani shahararren film din mu akwai barkwanci akwai nishadantarwa akwai fadakarwa wato sunan wannan film din namu rasa kunya masoyayyen mu kar ku bari a baku labari wallahi film din nan ya samu tsare-tsare masu kyau kuma sannan in za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka DZ Hausa TV. Na gode musu yana. Mu ina masu jiran tun din mu mai bulletin to albishirin ya kusa zuwa nan ma nan ba da dadewa ba.
dan haka ku je YouTube din mu DZ Hausa TV ku danna wannan subscribe ku danna wannan karaurawa domin kallon wannan kayataccen film domin samun fina-finan barkwanci da cin dariya ku garzaya DZ Hausa TV ku danna wannan subscribe ku danna wannan karaurawa nagode.